aure yadda ake bikin aure a musulunci da kuma bikin suna, kuma menene hukuncin kawance ko kuma cin kawance a musulunci. To cin kawancen nan ne sai kayan mun fassara don hausar ta Bauchi ce ba ta Kano ba ce ko ta zage-zagi. Menene cin kawance? Akwai abin da suke yi in an kammala aure ba za a fita da amarya ba sai an ba wa kawaye wasu 'yan abun nan, in ba ka ba to ba za ka yi amarya ba, sai an ba su cin hanci dai za ka ce. Yawwa an kai ta ba za su tafi ba shi guri ba. Yawwa sai an sallame su. Allah ya kyauta. To ina ganin wannan kuskure ne babba kwarai da gaske. Da farko dai tukuna ya kamata mu duba shin a zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ake kai amarya. Aisha na daga cikin amaren farko da aka kawo a Madina. Ya aka kawo annabi ita? Mata ne aka samu guda biyu dattawa suka wanko ta suka kawo ta suka kira annabi suka gabatar da ita. Annabi ya kawo nono da ya tattalan musu mai sanyi ya shayi miƙa mata har ta irin kawaici na amare ta ɗan kau da kai ta ƙi karɓe. Sai da suka ce ke ba za ki karɓa ba, za ki bar ƙoƙo a hannun annabi, kina wasa ne, kai kaga yarinya irin da ya kai ɗan faɗa na ɗan dattawa haka ne. Ta karɓa ta ɗan tsotsa kaɗan sai ya ce to ai sai ki miƙa wa ƙawayen naki su waɗannan dattawa. Su kuma sai aka yi ɗan kara, manzo Allah mun koshi wallahi manzo Allah ya ce a ku karɓa da Allah mana, haba kawo amarya kuma ba za ku ɗan sha juice haka kaza. Nan da nan suka karɓa sai kuma suka kwankwaɗe nono, sai ya ce a to ba gashi ba da za ku haɗa ƙarya da yunwa. Ku karanta littafin adabu zifaf malam Nasiruddin Al-Albani Allah ya gafarta mishi ya kawo wannan hadisi. Dan haka kun ji hanya ta farko da ake kawo amarya. Hanya ta biyu ita ce mahaifin tekin tsata ya kawo a bashi. Sa'id ibn al-Musayyib akhirul mutaqaddimin yayi haka, ya wanke ash ya kawo ta gidan miji da daddare. Hanya ta uku ita ce ɗinyar makaho ta nuna a hannun shi, ango ya je ya ɗauko amaryar shi ya taho da ita, iyakarta kenan. To hanyar tara mata fa, a tara mata su ɗauki ainihin wato amarya su kai ta. Wannan hanya annabi ya samu mutanen Madina suna yin ta, har ma a lokacin kafin ya kai ga tsara musu irin waɗannan hanyoyin da muka kawo. Aisha za ta tafi yake ce mata to kin san fa mutanen Madina suna da ɗan son 'yan wake-wake, kin ɗan iya waƙar da ake a gidan amare? Ta ce a ai ya hanza Allah ni ban iya ba. Hanza Allah ya koya mata ya ce to ai da sai ki dan rera atainakum fahayyuna ni hayyikum, dan koya mata dan wake haka, mana irin yau mun cika gidan da liƙe-liƙe haka da kuke yi haka. Waɗannan hanyoyin idan aka samu barna ta shigo ciki kamar yadda ta faru a yanzu to shikenan sai a hana. Mana aka samu mata suna aikata wasu abubuwa da basu dace ba to shikenan sai a hana su. A yau mata idan suka tashi kai amarya ko aka tashi biki jama'a, kun san na taɓa faɗin wannan maganganun, barin faɗi a garin Bauchin ma. Na taɓa zuwa garin nan zan kwana, ana wani abu luncheon wai ashe mata ake tarawa a hotel a tarawa a tashe da samari. Wannan ba daidai ba ne jama'a. Aka zo da wata bid'a ta turawa ita ma aka kawo ta, ita ce wai menene Mother's Night. Manya-manyan mata ne nan kuma za su taru su cashe rawar da ta shekara 40 ba ta yau ta zo ta yi irinta, sannan wai kuma a miƙe a ɗanyi nasihohi, a ɗanyi tanɗa-tanɗa a tashi kuma a tafi. Sannan sai anko da ake yi, anko ɗin nan da ake yi ya saba ma shari'a, ba al'adarmu ba ce. To sa'an nan wasu al'amura da ake yi waɗanda gaskiya saboda Allah mu ji tsoron Allah. A ɗauki sunan Allah a buga a jikin kati, a ɗauki sunan manzon Allah a buga a jikin kati, a ɗauki sunan sahabbai da ke ɗauke da makale da sunayen Allah, Abdullahi ko Abdulwahab ko makamantan haka, a buga a je a yi ta watsar da katunan nan. Ku ji tsoron Allah, wannan hanyar ba daidai ba ce. A rinka kai amare ta irin waɗancan hanyoyin. In kai amarya 'yan uwanta daga baya su bi baya su je su gaishe ta su yi mata nasiha.
shi wannan addini jama'a ba za mu samu yarda a cikin shi ba sai mun yi wa Allah kamar yadda yake so, ba kuma za mu yi wa Allah yadda yake so ba har sai mun bar son zuciyarmu. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Na'am. Sai kalmomin ƙarshe wanda shafi malam da sauran guda ɗaya, amma akwai wa'azi da aka ce